dunia sahabai masoya annabi sosai din dunia sahabai masoya annabi sosai da sulam mai kasa wanda yayi ali bin talibi sosai shi yayyo al hasan da husain jikokin annabi sosai kuma yayi ummi nasu fadima babba yaro annabi kuma yayya abubakar da umar usman mai adabi sosai din duniya sahabai masoya annabi sosai rabbi kara dubin salati ga annabi mai birnin maka sosai rabbi kara dubin salati ga annabi mai birnin maka wanda shi yayi tarbiyar sahabban lankab su su duka sosai ya ce dokan sai taurari ne kowa ka ruka sosai zaka tsira nan da can ma'anar zancen la fada maka sosai din duniya sahabai masoya annabi sosai wallahi duniya babu mai san Allah bi nasu sosai wallahi duniya babu mai san Allah bi nasu sosai dan su kan bar dukiya matan su da ƴaƴan nasu sosai su ba Allah bi hakuna ba su ki ba kai ga ta su sosai su ba sabo yabo yayi dan yaki ya cin musu sosai din duniya sahabai masoya annabi sosai suwa kullum zuciyar suwa koshe take a cikin shiri sosai suwa kullum zuciyar suwa koshe take a cikin shiri sosai daga an yi kuge na yaƙi yanzu ka gansu suna bari sosai suna zaro ta ko bai da wakai tintini an shiri sosai suna yawan sallama da gidaje za su yi kai hari sosai din duniya sahabai masoya annabi sosai ku ga yadda uwa take rike danta tana ka tsaya haba sosai ku ga yadda uwa take rike danta tana ka tsaya haba sosai ka tuno da abin da do kana yi ma tun baka girma ba sosai yana zancen muhammadu zanji ba zan kula na ki ba sosai dan an taba misili ci ba za na tsaya domin ki ba umma din duniya sahabai masoya annabi sosai ku ga yadda uba yake rike dan sa yana ce ka tsaya sosai ku ga yadda uba yake rike dan sa yana ce ka tsaya sosai ka ga na tsufa yada kama ce ya zanya duniya sosai yana zancen muhammadu zanju ka kyalata duniya sosai ya sena dawo kurama illa muti siran tambaya baba duniya sahabai masoya annabi sosai wani matar sararar ta tare amma ya fice wani matar sararar ta tare amma ya fice sosai tana ce ka tsaya kar a karkawarin yaki na ce sosai ya ce na mutu sai ke auru wani ni na fice sosai kin ga na bu muhammadu ni akan sa fa sai dai in mace yasin din duniya sahabai masoya annabi sosai da yawan su ba yawa su sahabbai tausa maza suke sosai da yawan su ba yawa su sahabbai tausa maza suke sosai da doki babu doki sahabbai su tafiya suke sosai da takobi ba takobi sahabbai ballawiya suke kai
kakale ta kwalkwali inda shi ba shi ya kisike sosai.